ya kai ga mujaddadin siyasa nan sai mu bayyana aqidar mu ku zo mu bayyana aqidar gidan kwarai ba gidan ahuli ba ga sabon yasfada yau ma shine ya kara aikawa honorable Umar yasfada ya ce mu jaddada aqidar mu shige gaba madugun gayya bar da mu je uban gayya shige gaba madugun gayya Aminu Waziri sannu mazan fama tambuwar uban gayya bar da mu je uban gayya shige gaba madugun gayya Aminu Waziri baban Allah ga mujaddadin siyasar mu bar da mu je uban gayya shige gaba madugun gayya Aminu Waziri sannu mazan fama mujaddadin aqidar mu ga mujaddadin siyasar mu ga mujaddadin aqidar mu nan ne asalin fahimtar mu tambuwar ya kare yancin mu Aminu ba ya tauye haƙƙin mu shi kadai ya san mutuncin mu hasken da yake ta haska mu ga gidan da ba a tauye yanci nan ne gidan siyasar mu gidan da ba a handama ba kere ba a tauye muryar mu gidan Aminu tambuwar a siyasa shi ne gidan zama oga gidan al'ummar kwana a siyasa sun kakkaɓe dukan zuga mun duba nesa mun hanga mun dau alƙibla kyakkyawa kai can kuyan gidan burga bar da mu je uban gayya shige gaba madugun gayya Aminu Waziri sannu mazan fama mujaddadin aqidar mu tambuwar da ba mu irin kusaman mulki ran yan gasa ba za ya huta ba ku fito mu bayyana aqidar mu taraban jirgi uban mota lodin ka ba irin na wancan ba tambuwar mujaddadin siyasar mu ka ƙara jimiri a fayyar jama'ar kasa mu kau da yan zamba madugun tafiya uban gayya taimaku suna ta loke kai shirin Aminu ba na sauna ba ku fito mu bayyana aqidar mu ku fito mu bayyana mu ce musu mu tafiyar mu san ba za mu sauya ba tambuwar mujaddadin siyasar mu a sama da kyam daram baba ranke masu rigar leda saura kirismi ya gata bar da mu je uban gayya shige gaba madugun gayya Aminu Waziri sannu mazan fama mujaddadin aqidar mu ku rika ku martaba aqidar ku ba wanda za ya zo ya raina ku ku fito mu bayyana aqidar mu aqida na ce aqida dai kawai da an gani a gane ku tambuwar mujaddadin siyasar mu Aminu Waziri taken ku wannan ita ce alamar ku madugun tafiya uban gayya ku dage ku kara gaimi wannan shine cikon muradin ku ku fito mu bayyana aqidar mu kai ku da fargaba ko tsoro na san da ba su tsarin tambuwar mujaddadin siyasar mu barazanar su karta ruda ku lalle su sha mushalle mulkin su na san da ba su kauce jifar ku bar da mu je uban gayya shige gaba madugun gayya Aminu Waziri sannu mazan fama mujaddadin aqidar mu kowa ya dauki hasbunallahu al'ummar kasa mu kara dagewa ku fito mu bayyana aqidar mu sai mu ta addu'a dare rana ina kira mu kara nacewa tambuwar mujaddadin siyasar mu Najeriya tana a mugun hannu gwamnati ba ta kyautawa madugun tafiya uban gayya tunda sun azawa bola ya kai mu bola ya ida watsarwa ku fito mu bayyana aqidar mu ku zo mu bayyana mu ce musu ba masu ba su kara komawa tambuwar mujaddadin siyasar mu yan kasa ku kara nacewa Aminu tambuwar yana a fagen yaƙi dan a kore yan zamba bar da mu je uban gayya shige gaba madugun gayya Aminu Waziri sannu mazan fama mujaddadin aqidar mu tambuwar da mu faɗa da kai hauka mahasada suna ta shakkarka kai can waɗanga masu sukarka wahabu shi yake ta kare ka da addu'a kake da ɗan marka kafar mu ta gayya na gwamnati yanka tokar ya salon ka daban da yan kwaya kana na tsasu suna yaya Aminu Waziri jagayya kai ka iya suna koya ku dubi bulbuli da jemage martabar gidansu ta yage haƙin mabiyansu sun roge sun kama bakunansu sun zuge bangon gidansu ya tsage ku zo gidan da aka san haƙin jama'a da ba a tauye yancin ku bar da mu je uban gayya shige gaba madugun gayya Aminu Waziri sannu mazan fama mujaddadin aqidar mu komai ya samu shamuwa a radu watan bakwai ya zam dalilin shi ku fito mu bayyana aqidar mu ana jana'iza
siyasa ku taso mu kau da gawa mu kai shi ramin shi. Tambuwal mujaddadin siyasar mu. Aminu Tambuwal yana dagewa Allah ya kyauta niyyar shi. Madugun tafiya uban gayya. A canza kawai a canza ya ce baya boya gidar shi. Ku fito mu bayyana aƙidar mu. Akwai matsala kasar nan a kau da bola a maye gurbin shi. Tambuwal mujaddadin siyasar mu. Ga ya kasa hutawa aiki yake ta yi ba gajiyawa don cikar muradin mu. Barde mu je uban gayya, shige gaban madugun gayya. Aminu Waziri sannan mazan fama mujaddadin aƙidar A ran sunshine mu samu wanda biya kwata. Tambuwal uban gayya. Gyara kasar mu Najeriya aka zo da ita. Tambuwal uban gayya. Jama'atan samun aminta ADC mafita. Tambuwal uban gayya. Mabiyan Tambuwal ku zo mu yi. ADC. Tafiyar mu kenan. ADC. Mai musabar nan. ADC. Alƙiblar mu kenan. ADC. Manufar mu kenan. ADC. Mafitar talaka. ADC. Wanda muka dauka. ADC. Da cire mu sarka. ADC. Yan kasa su haska. ADC. Tafiyar su oga a Tambuwal mutumin talaka. ADC. Dumu-dumu a yau ita muka rika mafitar talaka. ADC. Jama'a ta kasa mun karbi kiran bola ya sauka. ADC. Da mujaddadin mu yana ta kira Tambuwal uban gayya.